Salamu alaikum. Welcome. Yawwa, kuna da cash ko? Da yawa ko? Dala cire min miliyan 10. Ba da fita ba. Ba zai fita ba? Kash. To cire min miliyan 5. Ita ma ba ta fita ba. Miliyan 5 ma ba za ta fita ba? Okay. Cire min miliyan 2 to, 2 miliyan. Ita ma ba ta fita ba. 2 miliyan din ma ba za ta fita ba? 1 miliyan, sa miliyan ɗaya. Yanda? Ita ma ba ta fita ba. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. 1 million. Le monde part en couille. Sa 100,000. J'ai du mal à y aller. Ita ma ba ta fita ba. 100,000 ma? Akwai kuɗi. Akwai kuɗi, ko babu kuɗi akwai godiyar Ubangiji a ciki dole. Ka gane? Ka sa 50,000 muka. Ita ma 50 din ba ta fita ba. Wai 50,000 din ma? Sa 10,000. Ita ma 10 ba ta fita ba fa. Le monde part en couille. Sa 2K, 2,000, 2K, just 2K. Ita ma ba ta fita ba. Ka san me zai? Ya kai mun checking balance? Ba ki yana rabi ce. 2 naira. Garin kwaki ma ba za ka samu naira biyu. Adala, da gida 2 naira din za ta fita? Ka dalla kan yaman kai dalla. Yana biya nan wani ake tsaya naira biyu. Wannan wajen wasa ne. Ba wajen nan. Inda rai da rabo. Haka da mai gida. Wata rana an Allah yadda kuɗin ma ba za sai an rasa kashi a gurin. A godiyar Allah tana fita, wallahi baka da kashin da zan cira a gurin Allah.